Alhamdulillah. Muna so mu tallata muku wannan kamfani mai albarka Abbas Travel and Tour dake jihar Gombe jariyar kamfani mai tarun albarka. Wannan kamfani ta Abbas Travel and Tour ta shahara ne wajen sama wa mutane visa a cikin mutunci sauki kuma cikin gaggawa. Sannan tana sama mutane tikiti da tafiya umara da wasu kasashe domin ziyara da sauran jarsi-jarce a cikin farashi mai sauki da kuma yanayi mai kyau. Sannan a wannan kamfani namu na Abbas Travel and Tour mun shahara wajen kyautatawa alhazanmu da masu tafiya ziyara wajen bibiyan su da duk halin da suke ciki domin a taimaka musu a iya abin da Allah subhanahu wataala ya sare mana. Sannan mun shahara wajen samun mutane sauki duk yadda ake samu a visa da tikiti da accommodation insha Allah ta'ala wannan kamfani namu ta Abbas Travel and Tour da aka samu sauki yadda da yake tsammani. Mun shahara wajen sama wa mutane masaukai masu muhimmanci masu daraja a kusa da harami insha Allah ta'ala a garin Madina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma garin Makka da Mukarrama wanda da kafanka zaka taka ka je masallaci ka dawo ba tare da ka kashe kudinka wajen abun hawa ba. Ku tafi domin ku ga aiki cikin sauki cikin gaggawa kuma muna alfahari da muna addu'a kuma cewa duk wanda yazo ya biya a wannan kamfani insha Allah ta'ala a cikin kwana kaɗan zai samu visa kuma zai samu tafiya. Ba ma barin mahaddisi ya bar gidansa sai bizan su da ticket ɗinsa yana hannunsa. Ba za mu bar mahaddisi ko mai tafiya umara ko mai tafiya ziyara ya je ya kwade kwana ko ya wuni alhali bizan sa ko passport ɗinsa ko ticket ɗinsa ko passport ɗinsa ya shiga hannunsa ba. Saboda haka garzayo wannan office namu na Abbas Travel and Tour dake number 4 Aminu Plaza gabas da Kwatagat hanyar zuwa Nasarawo cikin jihar Gombe. Ko a kira nambobin da za mu saka akan wannan bidiyo domin neman ƙarin bayani. A cikin wannan lokaci duk lokacin da mutum yake son tafiya cikin Ramadan ne ko kuma wajen Ramadan insha Allah ta'ala zai samu tafiya cikin sauki sannan kuma zai samu farashi mai sauki da cikin wannan kamfani. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sare kowa zuwa wannan ƙasa kuma muna addu'a Allah subhanahu ta'ala ya albarkaci wannan kamfani namu na Abbas Travel and Tour da ma'aikatanta da duk masu tafiya. Allah ya karɓi ibada. Haza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.